Kai kawo mana. Ka zo mana. Ajiye ne ƙasa. In baka ci abinci ba, ba yi kaɗan ɗan tsotsawa. Kai da kake neman rancen naira 50 kuma za ka na ruwanka. An koga ya duba. Wannan bai shiga wani. Wannan ba irin kuwa ba. What? Ya mun na kan duka ma iri ɗaya ne. What? Bari da yin ya kuri da wannan. Na ga abun kamar da haƙinci ne ma a ciki wallahi. Ya abun na kan babu zaki to. What? Muna ƙwaron siga ne. Yo, a sa zuma mana. What? Ba ka sa siga da yawa saboda cuta. Yo, na teku ne ko na rafi. Ina kansa na sannan. Abu ga. Ina nan Washin kansa nan. Ya da ruwan. Kai. Muhammadu. Wai na koyan aikin kuwa? Ba abin da yake. Gadalla, gargajiya ne wallahi. Wow, wani na kunci wannan. Ka kunce me? Oga kunce abu kunce kunce. Ina kunce abu ka kunce. Kai ne. Ba ni bane. Na manta ne. Na da cikai ne ni. Tashi ka wuce. Kudin me? Ka sha ruwa ne? Sai ka bashi. Dalla cin dan suku dalla. Mamman na kiwon taliya. Yau, in sha wallahi. Tun ma nake ji. Baka sha baka fasa wannan. Ka fasa wannan. Na ji siga yayi kaɗan ne ai. Mene? Sigan yayi kaɗan. Kamfani suna yin cuta ne ai. Ka ce mai da zaki ne? Guda Kai mai sha. matsalan waga ba ƙauye ne wallahi. Guda nawa? Guda hudu. To na rantse da Allah. Yau ba ka ba abincin rana. Wallahi tallahi. Dama kana bani abinci ne tun da. Ba ta baka abinci ba? Yaushe ka siya mun abinci. Ki abinci da uga ke baka? Je ka dawo. Ina kudin ka. Ina da bai? In ka da yamma. Salari na ba. Albashi na wannan wata. Ina rage yaran jiniya. Mota ta shigo. Da sun bude kai ba. Ga mota bankin nan. Kuma ka san